kai ya ake ciki lafiya nan kaga ma aikin ne na gama kaga wancan ga wai ba gane ba shine wannan munafikin wanda suka munafirce ni wurin Amira Allah tun da yazo nake ta kawa kuma oga ya bani gyaran mota in ga ma sai da ya bani burki na cire mai la ila burki nan da wasu lokuta kai fadi akai ne hai lafiya wallahi wani mafalki ne mai mugura zanarwa Sadiq matsala gare ka wallahi banda abin ka yanzu idan mafarki gaskiya ne a yanzu da na fi dangwata kuɗi wallahi haba da Allah me wani mafarki ni fa a tunani na rashin addu'o'i ne yake sa kake irin wannan mafarkan fa ba ka ringa addu'a kullun ka zo baka yin addu'a kawai sai dai ka tuba takalminka a can ka tilla ka zo ka fada ka kwanta kana kallo sai na shafa jikina da addu'a kuma kullun kai ta zabura ne na faɗa maka ka ringa addu'a malam ka koma ka kwanta kai bacci ka ji ko ba za ka gane bane wannan mafalkin yayi daban da sauran mafalkan da nake yi kaga kada ka manta fa gobe karfe 7 na sassafiya za mu dau hanyar ƙauyen nan dan wallahi mota wahala take na gaya maka dai kai kokari ka koma kai baccin ka yanzu kai addu'a ka shafa mana Allah ya kiyaye shi kaddarar samai wuyar tarbace ga tafiyar cikin samai nisa ce mai hakuri da dangana zai dace muƙaddari rike da kyau bauta ce mai hana nan adam sukunin ruhi ya kushe ma hana cikin tarihi bai da gwani ko da ana tambihi ka rikice idan ya sama tarko so ne sannun ku da zuwa sannun ku lalle kun sha hanya sannun ku kada ma babu delu ni na saba da hanya wannan abokin nawa ne shine bai san hanyar ba to ai malam Sadiku ko kai da ka san hanya lalle sai kai baccin huce gajiya sannu samari Sadiku ya jajibo ka ya kaka wannan karkarar tamu ko da alama kusan wannan shine irin na farkon zuwan ka wannan karkara ko dan dai kuma to ko zaka ji dadin karkarar tamu ai ba tun yau nake masa kwawa idan ya tashi tafiya bai mun magana mutum kullum sai dai in same shi har ya zo wai har ya koma kaga ba fa wani abu bane yasa kaga in zan taho bana ce maka zo mu tafi yadda yake bulelan nan idan muka biyo hanyar nan mota ta jijjiga shi cikin sakartawa zai to ai kun gani ko kullum ko a cikin mutane haka yake faɗa mu wannan magana ba ma ya jin kunya ba gaskiya bane ba gaskiya na faɗa ba a kaga Sadiku da alama wannan amintattau ta fi karfin wasa don haka ka riƙa kiyaye irin magana da za ka gaya ma gaskiya ne ba wannan ba ma su ta shiga ɗakin samari can su je su aje jakar su yi bacci su huta su yi wanka su yi sallah kafin abinci ya zo sannun ku mallam bari mallam da muka ga wannan su ma yanzu a ƙauyen na wannan su ba a gani ai ka gani mallam kaga wata yarinya nan mai mahaukacin kyau wai dama a ƙauye ana samun irin mata kamar wannan masu kyau musamman ma wacce da Allah haba da Allah fadi wannan ai wulakanci ne ya zaka zo ƙauyen mahaifinmu ka dinga faɗa min irin wannan ƙauyen mahaifinmu ne fa to kai me ka dauki ƙauye Allah mai da wukar wannan yarinya wallahi zuciyarta tana raya mini kamar ma in bi ta in ga gidansu to je ka mana sharo kan ka bi ta ka je ka ga gidansu dama abin ka ai yayi nisa fat kai wai kai fa ka samu matsala wallahi ina za ka soyayya daga ina kake soyayya ai oke na tuna ashe ma ka fara bata tsawon dare kana mafarki na wata soyayya sabuwa taka da Allah ka ji ka da wani wulakanci to wannan ba yanzu misali tunda ka fara bada kayan ciki yanzu wannan ita sai ka je ka bada hanta
tunda wacan ka bada koda. Wancan mafarki ne to rashin addu'a. Wannan kuma a zahiri ne. Rashin addu'a ne. Kaga da Allah tsaya dan Allah Fahad ka taimaka mana yadda muka zo lafiya kauyen nan babban kauyen nan lafiya ka ji ko? Kaga ka kwantar da hankalinka Sadiq in Allah ya yadda muka zo lafiya haka za mu koma lafiya. To Allah ya sa amma fa sai kana sai ta wannan zuciyar naka in ba haka wallahi zaka jefa mu cikin cakwakiya. Zo mu wuce. Amma fa gaskiya yarinyan nan kaga ba nan zamu bi ba zo mu bi nan ba za mu bi hanyar da suka biyo ba mu bi ta nan zo mu je. mai hana nan hadan sukunin kai jama'a kaga wallahi dirran da Allah ya kawo min damar ficewa daga garin nan wallahi koyoyi ba zan ba garin nan lawan dike nan dama ni ba na da kowa a garin ni kan ma ba barin garin bane matsalata idan ma na bar garin ina zan je domin ni fa ka gani nan tunda aka haife ni a garin nan ban taba fita da na bar garin nan koda da kwana ɗaya ba rihin sani inda zan dosa ne amma dirar da Allah ya kawo mafita na bar garin nan ba zan ƙara waiwaye inda garin nan yake ba gaskiya bakin zalunci da mai da mutane ba komai bane da ake yi a fadar mai garin shi yasa na ji kamar ma in dare in sare masa kai a garin kuma ma kai ira kake yayi kanka nan ko kwana biyu ba ai ba wannan yaro ila dan gidan mai gari ya sare wa yaro da yazo daga kan wancan tudu ya sare ma hannaye bi akan ya nuna budurwarsa da yatsa to gaskiya ya kamata mu nemi fita domin cikin mu kada mu sake mu ma wata alaka ta hada mu da wannan yarinya ta iya dan mai gari domin kada ya dauki irin wannan mummunan hukuncin da yake doka akan mutane lallai ya kamata ku mu nemi mafita kun ga samari tun zuwan ku gurin nan na fahimci cewa ku ba 'yan garin nan bane ba domin kuwa ban taba ganin ku ba kuma yanayin shigan ku ma ya nuna cewa ku ba 'yan nan garin bane ba sannan ina roƙon ku ina ba ku shawara da ku yi ma kanku adalci ku daina zuwa inda muke domin kuwa akwai babbar matsala ina son ki sani cewa duk wani wanda ya shirya tunkara soyayya ko ma wata iri ce to ya zama na dole ya shirya wa kowane kalubale zai biyo da kaga mu fa muna jiye muku abin da zai biyo bayan wannan kasada da rayu da kuke shirin aikatawa cikin rashin sani. To, kasada da rayuwa kuma? Daga maganar soyayya ai mata me kawo maganar kasada da rayuwa? kin ga jummala waɗannan ba za su gane ba mu ɗauki ruwan mu tafi tun kafin dare ya mana mu kasa ɗaukar ɗanyen hukuncin da zai je biyo baya. Wallahi kam. To, ikon Allah. Ni fa na kasa gane waɗannan 'yan mata. Daga wannan ta ce kasada da rayuwa sai wannan ta ce ɗanyen hukunci. Me hakan yake nufi? Kaga Sadiq, ka san kowace irin zuciya da abin da ya mata daidai da kuma wanda bai mata daidai ba. Maybe ina ga mutun ne bamu musu ba. Hakan? Za ka gane ba ne. Amma daman kai ne ai kake ka jawo mu ko? Ni ba so nake in zo ba, kai ka takura sai mun zo. Saboda haka wallahi ni kaga tafiya ta. Amma in zaka bi sai yanzu ma ji. Amma ka san me nake so da kai? Kar ka damu. In Allah ya da komai zai yi daidai. To, ga ni kake faɗa ai. Haka kake Delu? To, ni zan fita. To, malam. Allah ya tsari. Yo ni malam ya bayanin maganin nan da na maka ce za ka je a karbo gurin sarki. Ai ni tun jiya mun haɗu da magajin aska. Saboda haka ya bani bayanin cewar idan Allah kai mu sati zai je zai shiga daji ya sassaƙo magungunan da in Allah yadda za ki samu waraka. To ubangiji Allah ya taimaka mana wallahi ciwon ya dame ni in na sauna da kyar nake tahi mallam. Ai ya tabbatar min da cewa in Allah da inda kin yi amfani da su to ku za ki samu waraka insha Allah. Allah ya tabbatar da alheri. Wai ni ina yaran nan? Wallahi mallam yaran nan tun ɗazu suka fita har yanzu ba su dawo ma su taɓa daɗewa ba irin na yau mallam. Kin san tsoro nake kin san matsala mallam. Kin san yaran birni tsoro nake kin san sun yi wata magana. Yaran birni sun fi namu wallahi ba su jan magana wa'annan yara ni tsatsu malami za ka yi wa darura. To Allah sa dai lafiya. Kai darura komai lafiya kalau. Bari na je mai gari ya kin san mai gari ai ko ana nema. Mai gari mallam. Saboda haka ban san. Yanzu na gidan mai gari kin za san dai banza ba ta kai zo mu kasuwa. Ubangiji Allah ya tsare ina nan he ka dawo sulfar nan ma fasa he zan he ka dawo mallam. A mai gari. Wani na yi mana sulfan bari mai da ajiye mallam ya dawo.
wannan shine sakon da mai gida ya ce na faɗa miki. Wannan bakon mai rawa kai ki sanar da shi cewar ba a bibiye ki, idan bai daina bibiye ki ba zai fuskanci hukuncin da sauran suka fuskanta. Kuma ke ma ki bar gani mai gida yana da tsananin son ki. Wallahi ke ma in dai biki yara ba sai dai ki ji ana yi. Allah da ka taimaka ka ba shi haƙuri, wallahi wannan bakon ne ban san shi ba yake bibiya ta, kuma na faɗa masa ya daina bibiya ta. Da mun na san dole akwai wanda zai je ya faɗa wa Ila. Je na gaya miki idan kunne ya ji jiki ya tsira. Na shiga uku. Na lallai. Yalla bai gaskiya kamata ka ɗauki mataki akan abin da yaron na Ila yake a garin nan. Haba Ila yanzu kenan yaro sai ya dinga abin da ya ga dama fi sabilillahi ba za ka tsawatar mishi ba kuma amma magana ka nuna fishi akan haka. Yaro fa ka gani shi da yaro fa da ice aka ce busasshe tun yana dan yake tankwara shi idan ya riga ya bushe shi kenan Yalla bai. Dan Allah dan Allah ka ɗauki mataki akan abin da Ila yake. Dan Allah Yalla bai. Gaskiya bai dace ba. Ka ɗauki mataki gaskiya akan abin da Ila yake a garin nan, wallahi wani abubuwan da yake gaskiya bai dace ba Yalla bai. Kuma kai an ga ma kai ma ka ɓata rai ka ce ba ka so. Haba Yalla bai. Gaskiya ni dai ina da alfarma dan Allah ka taimaka ka ɗauki mataki ka taimaka ka tsawatan mai. Wato ba shakka na ga duk abin da nake ga miki shiga yake ta nan ya kuma fita ta nan, ba ka ma fahimta abin da nake ga miki. To shikenan tunda dai ba kya son yaron nan to ni ina son shi. Ina son ga miki wani abin da baki sani ba, wannan garin sai mutum jajitacce ya zama dodo yake rike wannan garin. So kike in bashi shikenan kawai saka haka nan, shi yasa nake son Ila, ke kuma shi yasa ba kya son sa. Kin tattara kiyayya gaba ki ɗaya kin sa a kan yaron nan. To na fahimce ki, saboda kin san ba ke ka haife shi ba shi yasa kike bishi wani bakin cikin. To shi ke ne labai kai hakuri Allah hutun zuciyarka. Idan na ga ma ka dauki mataki akan yaron ka tsawatan mai shi ne zaka rika mun gorin haihuwa Allah ne yake bayarwa. Kuma kada ka manta Allah ne ma bai manta da ni ba, idan ubangiji ya ga dama zai bani uku gaba daya. Kuma idan akan danka ne da nake ma magana akan abubuwan da yake naka tsawatan mai kai hakuri in Allah ya so ya dubi zan. La sau dai lalle wuya ki yayi kauri, hannun kike kalla kike ga waɗannan maganganun to fada ba za a mishi ba. Allah bai Allah mutu zuciyarka Allah kuma ya kama na ƙarshen abin. Ai ya kawo tunda har yanzu ni ne mai garin abinda ba ki sani ba, murabus ma zan yi ya hau kan kujeran sai maga kuma da zaki. In Allah na dina ma magana in dai a game da yaron ka ne ka koya mai tarbiyya ka dora shi akan daidai. Wannan shi ne abin da na faɗa kuma shi nake so in ga an yi shi a wannan gidan nawa. Allah ya ina kauna Ila. An gama. Allah Malam ya kamata a ce ka gane abin da nake faɗa maka, domin wannan ba matsala ba ce ba da za ku tsaya ku yi sakaci a kanta. Karki da mai mata, in dai wannan matsalar ce insha Allah ta riga ta zo ƙarshe. Kai ka kuwa san akan wa kake magana? Ila ne fa dan gidan mai gari, duk garin nan babu wanda ya kai shi rashin imani, babu wanda bai san rashin imaninsa ba, kake faɗan haka a kansa. Okay, to na gane. Karki damu, insha Allah ba zan yi kokarin wani ɗaukar mataki akan haka ba. Kuma Allah ya da zamu bar garin nan. Ni je kawai abin da nake so da ke ki kokari ki sanar da Jummala insha Allah gobe za mu bar garin nan. Karki damu, babu wata matsala, ki kwantar da hankalinki. Ki je kawai. To shikenan ba matsala, nagode.
samo jini ila wannan ila ba jinin kaza bane ba ila kai ba kiwon kaza ba ila kai ba kiwon zakara ba kai ba tantabara ba komai ba ila ina ka samo jini haka ne babu bare da gaske babu ban ga tuba kwadan ƙara koma me yasa za ka me yasa kake so ka shigo cikin rayuwa